kirka shi sabon rikici tsakanin Adam A Zango da shararriya a TikTok Murja Ibrahim. Jarumi Adam A Zango ya saki wata waka, wakan da yake magana akan yan TikTok. A TikTok na gama dubawa wasu dai an ya sarar rayuwar su. Kun ji kai kuna zagi na uwa da uban ku. Kun zare kun gama tallata duk dukiyar ku. Saraicin ku kun gama nuna wa zamanin ku. Furucin ku ba alkhairi ko adabi. Wannan wakan ne ya fusata Murja Ibrahim, inda take ganin Adam A Zango ya ci musu mutunci. Murja Ibrahim ta fito ta yi martini mai zafi akan wannan wakan, duk da dai bata kira suna ba. Ko da mawaki zai zauna yana magana a kai, ko wani abu har a ɗauko hoton mu, ko wani abu a sa, a je a bididdigi, mawakan nawa ne wanda su kansu sun san cewa su ba ma tarbiyyar ce da su ba suka fara waka ko wani abu. Yes, akwai mawakin da idan ya yi waka ta begen Annabi Muhammadu ce za a ƙari da ita, wannan confirm na sani. Sannan akwai mawakan soyayya masu ratsa zuciya sun iya kamar su Umar M Sharif. Yes, confirm is necessary, ina yin Umar M Sharif har cikin zuciyata, saboda cos ya iya harshensa, baya shiga sabga abinda babu ruwansu, abinda zai nishadantar da mutane kawai shi suke yi. Akwai mawakin da zaka ga kafin, akwai wani ana ce mai classic, ya ce the reason why na rike makirifon saboda ba ni da da'a. Ai, waka ce take yawo a social media. Sannan idan mutum zai ce eh ni sunana ni gamen kaza kaza kaza, sannan mutum zai ce I'm bad guys, I'm bad kaza, yeah I'm start music because I'm bad kaza, ni na gagari gida, wai ma mutum dan babarsa irin su something like this. Amma mutum shi bai yi magana ba ta akai, sai kawai kai dan ka dan bujiro abinka, kana nishadin ka, kana abubuwan ka, za ka kokari a kutso cikin harkarka for what reason? Wai wanda yake da kashi a gindinsa, wanda sai an saka tushin arewa, kashinsa ba a goge kashin da yake ta kashinsa ba, wai shi yake zagin wanda kashin da yake ta kashinsa bai fita shu ɗaya ya goge shi ba. Ta yaya kuke so mu zauna lafiya har sada ta yi mana yawa arewa? Eh, ta yaya ku je ku duba sauran pages din wanda suke son rayuwarsu ta ci gaba? Idan ni duk kankanta ta, duk kankanta matsayina, in dai na taso na neman suna ne aka ga ina wani kokari, tallafa min za a yi. Amma duk ba mai wa junan mu haka ko wani abu, sai dai kokarin mu ringa musgunawa ma junan namu akan menene irin wannan, tunda shi mutum ga abin da yace yana so, ba wanda ya fito ya kaza. Idan aka ce za a kwatsa labari ana fadan illoli kaza kaza kaza, wallahi Allah sai dai a tashi baran-baran, ba zan ci a baki ba, sai dai a tashi baran-baran wallahi. Amma wai a haka za a dinga dauko hotona a dinga dorawa ana fadan magana kwas kawai saboda ina ba mutane dariya? To wanda ya san ni ya san rayuwata a gaske, na rantse ga Allah sai ka zauna in zauna da kai, ban ma ce maka kala ba, sai mu shafe awa biyar miskina ake ce min a gaske ku tambaya ku ji, saboda ni ba na san irin shiga sabgar da bata shafe ni ba, kan ma a zo a ce kaza. Amma a matsayinka da girmanka, idan zan lissafo wasu waƙoƙin, na rantse da girman Allah, Allah ya yawa da su a garin nan, amma na san kowa ya san kalolinsu tunda na yi hailatin ɗin ire-iren su. Wani irin babban masifa ne mutum ya yanko yana cewa a area mu ba wani shege, waka ce a kaza ɗin mu ba mu da kaza, duk abin da mutum yake fa ana kallon shi kawai fuska ake yi. To bai kamata ni tunda muna neman tsira a social media kuma a fito ana zagin juna ba, it's no good. Wannan martanin da Murja Ibrahim ta yi shi ya tayar da kura, duk da dai Adam A Zango bai fito ya magana ba, amma yaren shi sun fito sun yi magana. Kai jama'a, wannan abin fa ya fara yawa, it's too much, ya fara yawa. Abin da nake so mutane su gane ko kuma mabiyan da ke kallon mu su fahimta, misali zan yi, for example, mawaki ne ya fito ya yi waƙarsa, ya yi habaicinsa, waƙoƙi nawa aka fito aka yi habaice-habaice, aka yi zage-zage, amma akwai wani tsararre ko kuma wani wanda ya fito ya ce da shi ake yi? Sai ita koma da wani mawaki take, koma akan wani mawaki take magana, wannan magana tata ba daidai ba ce, dan an fito an yi magana akan yan TikTok, so fucking what? Dan an yi magana akan yan TikTok, ni ma yar TikTok ce, wasu ma yan TikTok ne, duk sauran ba su da bakin magana sai ita. Na ga kamar wasu mutanen ba su fahimci abin da take magana ba, baba tana magana ba ne akan wai waƙoƙin batsa da ake yi, waƙoƙin batsa ga su min bila adadin a duniya, kuma mu kanmu ba ma jin daɗinsu, za mu so ƙannen mu sa
akwai wani mawaƙin da ta isa ya kira sunanta a cikin maganar sa ne ita wace ce ita wallahi kaf mawaƙa ba wanda yake da lokacin ki da zai dauki maganar ki ko kuma ya dauki sunan ki ya saki a cikin waka an ce wasu ke ce wasu da ki ake zaki fito kina mana haushi a social media zaki fito kina mana maganganu kina zagin babba sa'o'in ki ne koma da wa kike yi sa'o'in ki ne in ba rashin tarbiya ba ki fito kina zagin mawaka a duniya mawaka sun miki gata wallahi mawaka sun miki gata wani yancin a Najeriya da ba dan mawaki ba wallahi ba za a same sa ba amma ke baki da mafadi saboda rayuwar social media ta zo za a iya bude baki a zage koma waye to ki mai da hankalinki ni ban san da wanda kike yi ba amma maganganun da kike yi ne bai dace ba saboda mawakan ba su fito sun ce da ke suke yi ba ba su fito sun kira sunanki sun yi mentioning sunanki a ciki ba mutane ku fahimci abin da ake magana akai waka akai akwai wanda ya fito yace ga ki ga sunanki ko mawaka su suna da time ɗinki ne suna da lokacinki ne ba su da shi wallahi wannan ita ne ji zango yarinyan Adam A Zango ne ta fito ta maimaita Murja Ibrahim Martani ba ita kadai ba ma yaran Adam A Zango da dama sun fito sun maimaita Murja Ibrahim Martani to mu dai sai dai mu ci Allah ya kyauta